Jam'iyyar NDC ta gudanar da muhimmin taro a Abuja inda ta fitar da matsaya game da tikitin takarar shugaban ƙasa a shekarar 2027. NDC ta ware tikitin takarar shugaban ƙasa na zaben 2027 ga yankin kudu, yayin da yankin arewa zai samu damar takara a 2031. Jam'iyyar ta bayyana cewa za ta gudanar da zaben fitar da gwani maimakon tsarin maslaha, yayin da batun rabon tikiti ya ƙara zafafa a 2027. Jam'iyyar NDC mai adawa a Najeriya ta sanar da ware tikitin takarar shugaban ƙasa na zaben 2027 da ake tunkara. Jam'iyyar NDC ta miƙa tikitin takarar shugaban ƙasa a 2027 ga yankin kudancin Najeriya wanda za su riƙe na tsawon wa'adi ɗaya zuwa shekarar 2031. An cimma matsayar ne a yayin babban taron ƙasa na jam'iyyar da aka gudanar a ranar Asabar a Abuja, bayan ƙudurin da Afam Victor ya gabatar tare da goyon bayan Seyi Suwami. Jam'iyyar ta kuma bayyana cewa yankin arewa ne zai samu damar tsayawa takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashinta a zaben shekarar 2031. Rahotanni sun nuna cewa taron ya kuma tabbatar da dukkanin mambobin kwamitin gudanarwa na ƙasa na jam'iyyar bayan ƙudurin da Sanata Victor Ome mai wakiltar Anambra ta tsakiya ya gabatar. Shugabannin jam'iyyar sun ce tsarin rabon tikiti ya dace da manufofin ADC na tabbatar da daidaito da karɓa-karɓa tsakanin yankunan arewa da kudu. Abin da Buba Galadima ya ce kan tikitin takara tun da fari jigon siyasa kuma na hannun damar Rabi Musa Kwankwaso. Buba Galadima ya bayyana cewa jam'iyyar ta riga ta yanke shawarar baiwa kudu tikitin takarar shugaban ƙasa. Mun tura tikitin takarar shugaban ƙasa zuwa kudu, babu wata matsala na rasa ƙuri'u, mun tura shi can. Ya kuma bayyana cewa NDC za ta gudanar da zaben fidda gwani domin tantance ɗan takararta, saɓanin maslaha da wasu jam'iyyu ke amfani da shi. Matakin dai ya zo ne yayin da ake ci gaba da sauya sheƙa da ƙulla sabbin ƙawance a siyasa da adawa gabanin babban zaben 2027 da ake tunkara nan da watanni kaɗan. Rahotanni sun bayyana cewa rabon tikitin ya yi daidai da matsayar Peter Obi na goyon bayan karɓa-karɓa da daidaito tsakanin yankunan Najeriya a harkar shugabanci. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.